subhanallah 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 alhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wa iyazu billahi wa iyazu billahi. Kai, yanzu rayuwa ta lalace, komai ya taɓarɓare. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Na je dandalinmu, ainihin dandalinmu inda muke iskanci ba kowa. Amma bari in je dandalin da malaman nan suke zama, ko Allah zai sa in samu malam Tanko na can. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akramakallahu. Kai, Malam Fandila TV. Wai kai, ni fa abu wato gaba ɗaya yan iska sun zama malamai. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Malam, ka daina wani nuku-nuku, kana subhanallahi, kana wala haula wala quwwata illa billahi, ka daina wannan abubuwan. Saboda iskancin nan dai tare muka yi. Ka gafa lokacin fa da muka je Lagos 1949 ni da kai. Mun rike gidan karuwai, mun rike gidan giya, mun rike gidan mata. Ka gan mu nan fa ƙarhe abin ne fa kai mu fa dole aka ɗauko mu shekaran mu 40 muna iskanci a motar roka aka kawo mu gida. Malam Fandila TV yanzu ka je mun wannan batutuwan da kake yi. To saboda me? Ai lamari yanzu ka kama Allah shi ne kawai. To ga yan Allah malam Tanimu, ga yan Allah. Idan na gaya maka ya kamata ka ji, saboda yanzu rayuwa ta taɓarɓare, komai ya lalace. Yanzu jiya gidana na kai sati biyu ba ɗora ba, ni gaba ɗaya ma yanzu zan can da ake na kuma matan gidan gaba ɗaya kowa ya bar gida. Ai gwaran yadda wallan mangwaron huta da kuɗa. Iyalin naka ai rahama ne. Ku gaskiya na siyoyin nan naka gaba ɗaya wani. Fandila TV, wannan abu ka ƙi ka shiryu, to Allah ya shirye ka. Fandila TV, duniyar nishadi.